na lokaci. Wane ne ni? Wace ce ni? Wane ne ni? Wace ce ni? Beat Empire. Soyayya ta da ke abadan ba ta canzawa. In zan zauna da ke lokaci ba zan duba ba. A zamana ni da ke hakuri ba zai kare ba. Rayuwa ta sai da ke na kira ki ta yar baba. Na kira ki so na kira ki so autar mata. Na kira ki so muna wasu ciya take alkinta. Wane ne ni? Ba ke wane ne ni? Ba ke wane ne ni? Wace ce ni? In ba kai wace ce ni? In ba kai wace ce ni? Na ji sanyi bargo ka zo rufa min. In na taso so na ka zo ka san min. A fagen so kai ne kaɗai kai min. Kai nake so dan baka musguna min. Ni da kai mun zama gudan jini kuma in ce hanta da jini. Na rufe fa ido na ban gani amma fuska ta ka ina gani. Wace ce ni? In ba kai wace ce ni? In ba kai wace ce ni? Wane ne ni? In ba ke wane ne ni? In ba ke wane ne ni? Laifi in na yau shi yafe ni. Ba kai ya zan yi ka dube ni. Soyayya ta sa na ruɗa ni. Kai da na so karka tafi ka bar ni. Komai na ke ce sanadi. Baki da madadi. Sosai mini lani. So ki tafi da ni. Komai na